Zindin. Barkan ku masu kallo, barkan ku da warhaka. Wato yau zan yi magana ne akan maza, don da yawa maza suna ta min korafi kamar irin na fi son mata a kansu. To shine yau nake son yi bayani akan su ma. Hakika maza da dama babban matsalar su a yau ita ce wajen zindin ko kuma saurin kawowa. Maza ba sa caccaka matansu da yawa kamar yadda ya kamata. To wannan matsalar tana da yawan gaske. Yanzu bari na faɗa muku wasu cututtuka da suke haifar da wannan matsalar. Hawan jini shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wannan matsalar. Masu kallo, ciwon suga yana daga cikin abin da ke haifar da waɗannan matsalolin game da saurin kawowa. Sai kuma mutum ya shiga damuwa, ka shiga damuwa sosai, ita ma tana haifar da wannan matsalar. Shan taba wato sigari, ita ma tana haifar da waɗannan matsalolin. Ita ma ba za ta taɓa bari ka sadu da matanka yanda take so ba da kuma yanda kake so, sai ga kayi sauri ka sauka. Sannan kuma akwai kuma rashin isassun abinci mai gina jiki, ita ma tana haifar da wannan matsalar. Dalili kuwa da ya sa na ce masu jiki su ma suna ɗan matsaloli, shi ma yana haifarwa, saboda za ku ga wasu mazan za ga suna da jiki amma ba sa son motsa shi. To wasu motsa jikinsu bai, to ya za a yi har su samu ƙarfin da za su gamsar da iyalansu? Ya kamata in kuna da jiki ku dinga ɗan motsa jiki. Za ku ga mace ma tana da jiki, ku duba turawan nan suna da jiki, daga mazan har matan, amma za ga suna motsa jiki. Mu kuma fa a'a, matan ba ma yi, mazan ma ba ma yi. Masu yi a cikin mu ɗaiɗaiku ne, ba mu fiye yi ba, ba mu damu da yi ba. Wani ma in yana